zan saida. Kai haba baba. Baba to ya za a yi. Wai dan Allah da gaske. To nawa zaka saida mu ita? Nawa zaka saya? A sai dai ka faɗi nawa zaka saida mu wannan. Nawa zaka saya baba? Ta dai gattare ta hannu mai kyau. To Allah ba da zan baka 10,000. A'a kai ka bari akwai wani alaji da ke sayan waya da Ni daraja. ma dama haka zan ce. Akwai wani alaji da ke sayan waya da daraja kuɗi hannu kashi zai baka. Shikenan yazo ya bashi kashi din. An shi. Yazo ya baka kashi din. A ai gaskiya ce sai an wani. To wace gaskiya? Ba da Idan ya ce gari ya cuta ya karɓi wayar shi kace Ka bar waya kai zo ya ba kuɗi cash. To shikenan a bata din. Ka bar waya kai zo ya ba kuɗi cash. wallahi garin ne. Ni ma na kila haddata wasu na saida mai inda naga taka ta yi riba. Sai ku je ku saida mashi. Alhajin kawai muke jira. Kai baba, wannan yarinya kai Bara. Assalamu alaikum. Sannu ku je. Allah. Kwana da. Dan Allah baka amfani. wannan wane ne baba? Lafiya Shi ne na muke ne. Ka san na Alhaji je ya can kasuwa. kudu. Ya jama'a. Lafiya da Ya harkoki. Ya Waya mutanen ce namu da na kudu. lafiya lokuwa da Dama yanzu nan muke magana za a sai da wata waya. Wata waya. Shine ake cewa nake cewa a bari ka zo. Ka san mu ana joni. to ina so Yawwa. ina so. To ga ta nan sai ku Ga ta nan. sasanta. Nawa zaka bada? nawa zan bada Nawa ne? Ka san nawa zaka na bada? siya 18 Ka san abu shi ke sai da kanshi nawa Kai, kashe wannan alhaji waya. nawa zaka shi da yanzu yau? dai ba Ana wasa saida wayan nan 30,000 na siya To na saida ma alhaji. Ni ma ba ni 30 din baba. Ya za ku sai da to Kai ba. A 30,000 fa a ya bani 30. Kai fa? Ni ma a bani. ka sai hakan kai ma Ni ta 30,000. Ha ba. Ai kamata ya kamun A kai. haka A ta fa ta fita shi. batta hakan kai Ta fa sabuwa ce. hakan zaka. kai fa Ni nawa ban shirya ba iyalai na zan saida ba. ka sai da min ka san Ai, ina haka? shi ma A Ni iyalai na zan nawa zan su Nawa bada ke? ba ma 20. ai ba da ni zaka ciniki ba. Ni iyalai na nawa zan bada Ba ni 20. Ba ni 30. to na siya In ba shi Sai 20. da sai a bani. nawa ne kudin ku gaba daya Gaba ɗaya kuɗin ne ma. 120. ta 120. a'a kuku buda ba ai ba a wasa da A kudi ni ne hawa ba a bani raba To kuɗi. ai nan Ku sai tsaya, sai ku tsaya, ka ni- dan mika. sun cika Ka daidai tabbata sun kai na alaji. tabbata ni To zan godiya muke Allah ba da sa. to na gode ba Godiya muke. na gode Yanzu sai can. eh Idan Allah ka cika wuce. Dai a raba kuɗin nan. Ah, Allah Kai cika zalama wallahi. Kai wallahi zan bubbuga ma hannu kana ka tsaya a rarraba kuɗin nan na gaya ma ba. Wato wallahi cika zalama. Kuma durin kwa kai kai na mutu a ranar Allah dama kai ka an san min waya.